ina fama da ciwon basir ga kuma juna biyu. Duk lokacin da na zo zan yi sallah sai in ji kamar ina fitar da iska ko kuma abin ciki na yana mun motsi sai in ji kamar iska ya fito. Wallahi hakan yana damuna, don Allah malam yaya zan yi. Koma can da farko tambaya. Wannan sallan da ringa sa kunzuku sosai, da dare kunzuku wanda zai matsa iskan da ya ringa fita, saboda ciki ne sa abin na wurare sun bude. To kafin sallah kenan. Kafin sallah kenan. Don ya tare masa abin nan iskan da yake fita. Ta kimsa da ta sa wando mai kyau da kunzuku mai kyau, shi ta ci gaba bayan ta alwala ta yi sallanta. Kuma tana ganin sai wanzu ta yi ruku ne take wannan, to ta zauna ta yi sallah. Wannan shi na abin da yake akwai. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.